Alaikum. Jama'a barkanmu da warhaka. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan yanda ya kamata ka yi amfani da magani mai 100 gram. Idan kuka kula za ku ga cewa galibin magani yana zuwa 100 gram ne ko 150 gram. To mutane da yawa suna yin kuskure wurin zuba magani ta yadda ko dai underdose ko kuma overdose, ta yadda maybe maganin ya ƙare bai ma maka amfani ba. So insha Allah in kuka kalli wannan bidiyon za ka ga step by step yanda aka yi amfani da wannan kilogram ƙarami da ake kira gram, wanda ake amfani da shi wurin auna magani, ta yadda za mu baka misali yanda za ka auna zuwa gaba insha Allahu. Kaga kamar irin wannan roban da waccan ruwa yake cikinta, na yi zooming da yawa wannan, kaga wannan roban 4 litre ne, to za mu bada misali da shi insha Allahu a gaba. So kamar yadda kuke gani wannan Tyler Isumo ne, so kuma na can kun ga 100 gram ne, 100 gram ne. To mutane da yawa suna yin kuskure wurin zuba magani. So da yawa in aka ce mutum ya siyo magani ya zuba, wani zai sa cokali, wani kuma kawai in ya zo sai dai ya ɗaga abin ya rinƙa zubawa kamar yana zuba famfo. So gaskiya wannan abin yana da matuƙar illa, yana da matuƙar illa sosai da sosai, ta yadda misali a ce in ya kamata a ce ka ga kamar wannan maganin an ce in za ka yi amfani da 100 gram for prevention, za ka yi amfani da 100 gram per 400 litres za ka yi amfani da shi. Idan kuma treatment ne za ka yi amfani da 100 grams per 200 litres. So ka ga kenan kana buƙatar a ce ka yi lissafi ta yadda cewar maganin nan ba za ka sa underdose ba ko kuma overdose. It is very important a ce kana amfani da mazubi ko ma'auni. So sometimes abin da matsalar take haifarwa shi ne za ka ga cewar idan ba ka yi amfani da irin waɗannan abubuwan ma'auni ba ko kuma abin da ya kamata a ce ka auna, zai zamanto maganin ma za ka sa kai ta yi baya magani. Ya zamanto kajinka su yi ta mutuwa ba tare da ka yi abin da ya kamata ba. So shi yasa yau nake so na nuna muku yanda za ka yi amfani da misali shi wannan gram ɗin. Kwanakin baya na yi magana a kan shi. Wannan gram ɗin is very important. In dai kana harkar poultry kana kiwo musamman na kaji, abin da za a ce a auna gram, to ya kamata a ce kana da wannan ɗan ƙaramin kejin. Ba shi da tsada, duka ba zai wuce 10,000 zuwa 15,000 ba in ka siye shi. So it's easy ka yi amfani da shi wurin auna maganinka. Yanzu bari mu ɗauki wannan maganin mu yi amfani da 100 gram mu raba shi zuwa 400. Ina tunanin bari in sa calculator. Ka ga yanzu misali idan muka ce 100 gram a raba 400, ka ga zai baka 0.25 kenan. Yanzu misali ka ga kenan a ce idan misali a ce kajinka ba su da yawa, a ce kamar irin wannan roban mai 4 litre ce kake amfani da ita, 4 litre kake amfani da ita. Ka ga kenan za ka sa, tunda wannan ya baka 0.25 na shi wannan maganin da muka raba 100 dose muka raba shi 400, ka ga zai baka misali a ce in wannan za ka yi kamar yadda suka rubuta a nan wurin, misali a ce idan in prevention za ka yi, ka ga cewa 100 gram shi ne za ka yi amfani da shi za ka raba shi zuwa 400. Ka ga to that means zai zama each 1 litre na ruwa za ka sa masa 0.25 na maganin kenan. Ka ga kenan tunda wannan 4 litre ne, to ka ga za ka sa 1 gram ne. To 1 gram ɗin nan ta ya za ka yi ka san shi? Shi ne inda matsalar take. To it's very important a ce kana da irin wannan scaling. Idan ka tashi kawai misali in ka kunna shi, ka ga hasko min inda kan scale ɗin yake. Ka ga yanzu misali ka ga wannan abun zai baka, ka ga 3.4 gram ne wannan ƴar roban kenan. To ka ga idan ka tashi kawai in ka danna nan wurin, zai zamanto ya cire nauyin wannan roban. Misali kana ɗorawa yanzu, ka gani kana sawa
yana sawa kana sawa yana tafiya. Ka gani ya kai 2 gram. Misali ace za mu sa like na 12 liters ne. Ka gani? Misali ace za mu sa wannan roban kamar sau uku ne. Ace za mu yi misali kajin ace irin wannan roban uku muke sa mata almost 12 litre kenan. Haka kenan za ka yi amfani da wannan 3 gram ɗin da muka yi amfani da shi. To kaga idan ma ka duk da ya bamu 3.1 to ko da ma yayi yawa sai ka sa ɗan cokali ka rage yanda zai baka exactly abin da ya kamata. So yana da matuƙar kyau ace ya zamanto cewa in dai kana kiwon kaji ya zamanto kana kiyaye doka. Kamar kai ne misali ace ka je asibiti aka magani aka ce maka wannan maganin ga yanda za ka sha shi ga yanda sai ka ce a'a kai fa ba za ka sha yanda likita ya gaya maka ba ko yanda shi pharmacy ɗin ya gaya maka. A'a sai ka ce kai fa maganin nan kai za ka sha anyhow za ka sha underdose ko overdose ne. So at the end of the day sai ya zamanto ya lahanta maka hanta kuma ka samu matsala. So shi yasa is very important in dai kana kiwon kaji ya zamanto cewa kana da irin wannan measurement ɗin na aune za su taimaka maka wurin shi exactly maganin da za ka yi amfani da shi ya baka abin da kake buƙata. Bai yi underdose ba bai yi overdose ba. Allah ubangiji ya sa mu dace.